الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. باب النوم عن الصلاة. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من خيبر أسرى حتى إذا كان من آخر الليل حرس وقال لبلال اقلع لنا الصبح، ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه وقلع بلال ما قدر له، ثم استند الى راحلته وهو مقابل الفجر فغلبته عيناه، فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا بلال ولا احد من الركب حتى غربته الشمس، ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بلال يا رسول الله أخذ بنفسي الذي أخذ بنفسي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتالوا فبعثوا رواحلهم فاقتالوا شيئا، ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأقاموا الصلاة فصلى به رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح، ثم قال إن على الصلاة من نسي الصلاة فليصلها إذا ذكرها، فإن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه أقم الصلاة بذكري. Ana hadisin wanda satin da ya wuce mu fara karanta shi, kuma magana akan hadisi ne gashi akwai hadisi ne mursal, kuma malaman hadisi suna cewa marasil din shi ibn Sa'id a Sayyidul Musayyib su ne asabul marasil gaba daya. Wani hadisi mursal to nashi ya fi inganci saboda zamowar shi da matsayin shi a wurin malamai, kuma duk masu riwayan muwaɗa gaba daya suna zuwa haka yadda Imam Malik ya zo da shi ana a mursal, da sauran ruwaya ta muwaɗa za ka samu haka suka zo a matsayin mursalai. To amma zamowar shi mursal bai cutar ba, saboda wasu malaman sun rawaice shi da wasu ludin shi, an kawo isnadin gaba daya. Abu Dawud ya rawaita, Imam Muslim ma ya rawaita, sun kawo shi da isnadin shi cikakke. Don haka zamu Imam Malik ya kawo shi a nan mursali da sauran riwayoyin wanda din bai cutar da hadisin ba. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hina qafala min Khaybar, lallai sai na Rasulullahi lokacin da ya dawo daga Khaybar. Wannan Khaybar din yaƙi ne wanda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fita a cikin ikon Allah irin wannan watan da muke ciki na Bature August, kuma shi ma ya zama ya daidai da watan Muharram din, domin an dawo Hudaybiya a ƙarshen shekara na 6. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna zuwa ƙarshen Zulhijja, sai ya zama a cikin Muharram din, kuma wanda ya daidai da shi irin wannan watan na Bature shi ma August, suna cewa lokacin haihuwan Annabi Isa alaihi salam 628 a cikin August din daidai, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara na 7 hijiran shi farkon ta a cikin Muharram ya fita wannan, saboda an dawo daga magana Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam an huta Muharram, ya ce aje wurin mutanen su Yahudawa Khaybar din. Mutanen Khaybar din duk da yake hadisin ya zo da riwayoyi kala-kala mabambanta. Haka wannan riwayan ga yanda ya faɗa, a wani riwayan zai faɗa akan hanyar Makka. Kaga nan cewa hina qafala min Khaybar, Khaybar kuma ba hanyar Makka bane, daga Madina ne za a yi gaba. Akwai riwayan da yazo kan da sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanyar shi na Makka ne wannan waƙi'an ya faru. Wasu suna rawaitan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Tabuka ne wannan waƙi'an da za a faɗa yanzu ya faru. Don haka wasu malamai sun ta kaiwa da komowa cewa kila akwai nau'in wahabi ne a riwayan wasu, ko akwai kaza, amma kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Allah ya kara masa yarda yake cewa wannan yana nuna bambance-bambancen guraren da aka yi magana, yana nuna waƙi'an ba su ɗaya ne ya faru ba. Sai dai maganan shin sallah din da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su tashi din ba har rana ta fito, ya faru so nawa ne? A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bacci har rana ta bige sannan suka farka. To shine kuma su wannan Imam Nawawi Allah ya kara musu yarda yake cewa wannan abin ba zai zama ya faru sau ɗaya ba. Alƙali ya ce kawai karuwan wannan abin zai zama sau biyu ne, samun
makara a sallar subahi ya ce asra annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga Khaibara din yayi tafiyar dare domin ya fitan ma cikin dare ne shine wasu suna kal sai su hada alhalin tafiyan ma dama yayi da daddare nan da ya faɗi hina kafara din shine tabbatacce a hanyar dawowa ne abin ya faru amma zuwan ma tabbas ya tabbata annabi da daddare ya je Khaibar domin annabi ya fita aka yi sauri a hanya aka je kuma dama yawanci su da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam zai je irin wannan yakan je da daddare sai a waye gari har in ya waye gari zaka ji na cewa inna iza nazalna bi sa'ati qaumin fa sa'a sababul munzari idan muka yi mutane sammako to wayewan garin su ba zai musu kyau ba don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibar din cikin dare kuma da ya je ya tsaya a wajen wani guri a gefe na garin nasu domin su Khaibar din an da faɗa wancan satin yana akwai tsakanin daga Madina zuwa Khaibar din suna cewa mil 96 ne ba ma a can garin ba mutane ne masu zaune a guri ɗaya ba sun yi ganuwa ne nan ga wa'annan da gidajensu a cikin nan sun makansu ganuwa nan ga su har kashi guda 7 wasu na cewa wannan zai nuna ma tsananin lissafi na Yahudi da innana shi kan shi ganuwa su rarraba guri din yana nuna ma zurfin iliminsu ne da kuma rashin manta bayansu domin annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ya tura 'ya'yan shi su je can Misra su siyo hatsi ya ce musu su shiga ta kofa mabambanta kar ku je kawai dunkule daya saboda ko menene zai faru sai faru da ku gaba daya amma rarrabuwa akwai hikima a ciki duk da yake ya ga musu kuma wannan ba zai canza abin da Allah ya hukunta ba to wannan ba su mance ba don haka ba su haɗu sun taru a guri da sun ture ba sai suka yi kaman karamin gari kawai har guda 7 kuma akwai inda suka ware wanda shine aka muhimmanta makamai akwai inda aka fi muhimmanta abinci akwai inda aka muhimmanta kaza akwai inda aka muhimmanta kaza kuma su ne kadai suke da masaniya kuma tun wancan lokacin suke gidan ƙasa domin sai ibn Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya je da daddare inda ya tsaya a gurin Abba ibn al-Mundir ya zo ya ce ya Rasulullahi nan gurin za mu tsaya ya ce idan za a tsaya kai shi ma annabi ya bashi tuta suna tsaye sai wani a cikin kuma Yahudawan Allah ya hore ma musulmai shi sai ya fito ya zo samu annabi cikin daren ce idan an shiga guri kaza nan ne makaman su yake gaba daya in ka shiga zan gaya ma akwai gidan kasa da aka yi a gurin zan jagoranci in nuna muku inda abin yake sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya matsa gaba daga nan ya zama yana shiga tsakaninsu da Ghatfan saboda Ghatfan akwai aminci da amana da alƙawarin taimakekeniya tsakaninsu da su mutanen Khaibar din to annabi ya shiga tsakaninsu ya tsaya a nan da jama'an shi saboda in Ghatfan za su zo kawo ɗauki muna nan za mu juya mu gama da su in kuma nan ne dama su sun shiga sun riga sun kukkulle ganuwansu ƙofofin inda suke din don haka har mutanen Ghatfan kuma sun niyan zuwa din sun shirya sun taso sai Allah ya sa wani motsi a garin suka tsorata sai suka koma suna tare ko annabi ya sa an yi musu ka bayani so kuma zai ce to ba mu sa mi gadin ƴaƴanmu da matanmu kawai yayi sai aka shagaltar da su da wannan aikin su duro annabi ya zo ya tsaya a wannan yanayin abin da zai baka mamaki aikin annabi na farko shi ma abu ne ya gina masallaci bayan an gina masallaci kuma aka yi ta shirye-shirye ana jira su fito suka ki fitowa har dai daga baya abin da ya faru na maganin yin yaƙi wanda aka buga an ɗauki lokaci mai tsawo ke da alfin almuhim wayan yaƙin Khaibar din ya faru a cikin wannan watan duk da yake ba a gama shi ba sai wata mai shiga ya shiga cikin watan Safar aka yi abin da za a yi aka samu aka shiga aka amfani da irin suno'in majajjawa din nan wanda annabi da kanshi a yakin sallallahu alaihi wasallam an yi kwanaki yana fama da irin ciwon kai din nan na rabin kai da ake cewa shafiqa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fama da shi mai zafi amma hakan bai hana annabi sallallahu alaihi wasallam kaiwa da komowa a yakin ba wasu suna rawaitan cewa a yakin tare da akwai irin su Abubakar su Umar amma har a haka aje a dawo haka aka yi ta yakin aje a dawo ake kawai washe gari annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga Musa'ad gobe zan ba da tutan nan gadan bu'dir raya li rajulin yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu yuhibbu Allah wa rasuluhu sifan mutumin yana son Allah yana son annabi
wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da annabin ma suna son shi, wanda shine Umar ibn Khattab yake cewa ban taba son shugabanci ba a rayuwa na sai wannan ranar, don da aka zo aka tsaya ina lekawa dan ya hango ni ko ya ce zo, sai ya ce ina Aliyu a kira shi. Aliyu yana ce ina fama ma da rashin lafiya da ido, ne sai sallallahu alaihi wasallam aka so da shi mai tofi a ido ya shashafa ido ya zama shikenan, sannan ya mai addu'a cewa Allahumma kfihil harra wal bar, wanda a tarihin sayyidina Ali a rayuwar shi tun daga wannan ranar bai san ke a ce zafi ko sanyi yana ji bai da wannan, da sanyi da zafi duka normal da rayuwa yake yi kawai, kuma ido kan bai da wani matsala na shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mai ga abin da zai je yayi, ana so ya je ne ya fara kiran su zuwa ga Allah, in sun amsa sun zo shikenan, in ba su amsa ba ka yake su kawai. Sayyidina Ali kuma ya juya, annabi ya ce mishi amma ka sani ba da an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin na'am. Ma'ana mafi muhimmancin sakon da ake so a nuna mai ba kashewan bane, a'a a same su a shiryar da su, shi ne abu mafi muhimmanci. Sayyidina Ali kuma ya shiga aka yi yaƙi, wanda a yaƙin da ya har yake ɓalle ko ba saboda sun yi kawai da wani kafiri da ake cewa Murhab, wanda shi wannan kafirin shi ne ma ya kashe Muhammadu ibn Salama, dan uwan Muhammadu ibn Salama, wanda da annabi ya tura Aliyu sai da ya gaya wa Muhammadu ibn Maslama din cewa dan uwanka wanda ya kashe shi yau shi ma za a kashe shi. Ya ga mai albishir da wannan, ba ka sai Ibn Ali ya shiga a karawansu da shi ne ma abin nan din wannan garkuwa na Sayyidina Ali ta faɗi, Sayyidina Ali ya ga kofan ganuwan kawai ya balle ya rike, wanda shi ne wasu suke cewa wani waka da an ta yin yayin wani waka za ka ji yana cewa wani Sayyidina Ali da dabino ya tumbuke ma ita ne ta zama mai kamar sanda, sannan ya ɗauki menene amma dai balle kofa wannan ya tabbata, ya balle kofan ganuwa ya yi amfani da shi a matsayin garkuwa, wannan ya yi. Amma maganan tumbuke dabino da mai da ita bulala, sannan da maganan doki din na a cewa ya zo daura wa doki da mara ya haka ya raba dokin biyu da kaza, duk wannan tasiriyoyi ne, hakan bai faru amma dai wannan din ya faru. Sai ma ya je yakin kuma aka samu nasara a ciki. Bayan an yi nasara, Annabi sallallahu alaihi wasallam an shirya ana maganan dawowa, shine su wannan ko suka dawo su Ja'far Tayyar, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma adri bi ayyihi ma afra bi fathi Khaybar an bi qudumi Ja'far, ban san da wanne zan farin ciki a ciki ba, buɗe Khaybar din nan ne mun yi nasara akai ko gudawan Ja'far, domin Khaybar din da aka yi nasara a kansu duka kowanne an yi nasara an buɗe, wanda ya zama na ƙarke ne ma da ba a yi nasara a kai din ba a lokacin sun shiga sun kulle sun ki buɗewa, kuma an rasa yadda za a yi a fasa a shiga, da wahala yayi wahala, ba daman shiga ba daman su ma su fito, kuma ga bukatuwa zuwa ga abinci. Suka yi alƙawari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wa akai cewa za su bar garin ko ba za su fita da komai ba sai su tara fara daidai kawai, duk dukiyansu da abubuwan su za su bari. Aka yi alƙawari da su akan haka, Annabi ya ga musu ko suka warware fa abinda zai biyo baya sai biyo baya, tunda ya san su da yaudara da sauransu. Aka yi haka sannan suka fita suka masa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya shiga an dauki abin da za a dauka na ganima, aka kwashi abin da za a kwasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su ci gaba da zama, amma za su yi biyan haraji da aka dora musu, wanda daga baya kuma lokacin halifancin Sayyidina Umar ma zai ga cewa a kore su a garin kawai gabaki daya radiyallahu anhu. Aka yi wannan abubuwan da suka faru da ce su faru a Khaybar din, to sanda Annabi ke dawowa Asra sai baccin dare. Asra ana cewa kuma Sara da Larabci ma'anar shi ne Saral Mustafa Laila da Wafa di Khamsatin ko Asra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baccin dare, ina zuwa kuma suna rawaitowa da cewa Asra'a, sai Annabi ya gaggawa maimakon Asra din, mana ya yi gaggawa. Me yasa ya yi gaggawa? Saboda guzurin da ke tare da su wai ba yawa. Masu malamai sun ture wannan magana cewa ai abin da aka samu a Khaybar din ai ya wadata, don an samu abubuwa masu yawa, don haka Asra Annabi tafiya cikin dare. Hatta iza kana min akhiril layl, har sai da karken dare yayi an rasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya bacci. Ta'aris suna cewa shine bacci da ake yi a karken dare, matafiyi ya zauna ya sauka karken dare ya huta. Wasu malamai kuma suna cewa a ta'aris din
yana nufin kawai in ana tafiya cikin dare ko a tsakiyar dare ne ko a ƙarshen dare ka ɗan sauka ka huta shi ne ta'aris ne. Wasu malamai kuma suka ce ai ta'aris yana ɗaukan duk yanayin da matafiyi ke in ya bar gida yana halin tafiya ya gaji ya sauka ya ɗan kwanta ya huta ana ce mishi ta'aris. Amma dai yawanci sun tafi tafiya akan cewa shi ne hutawa irin na ƙarshen dare domin shi ne lokacin da ke da daɗin bacci mutum kuma zai samu natsuwa da sauransu. Ko ɗabi'ar larabawa da wani suna tafiyan daren ƙarshen daren ne ake tsayawa yawanci a ɗan huta. Wa qala li bilal sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bilal ikla lana subha ka kiyaye mana subahi mana kai mana kiwon subahi ka kula mana da fitowan alfijir kenan. Can kuma wasu malaman tarihi suna kawo cewa ba annabi ne kai sai ya ce wa bilal ikla lana subha ba a annabi ya ce ne man yaqla lana subha sai bilal ya ce ana ya rasulullah shi ya nema annabi ya mulmushi dan ya san ba zai iya ba don haka aka ba shi ne. Wa nama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa ashabu sai annabi ya kwanta ya bacci shi da sahabban shi. Wa kana bilalun ma qudira la bilal ya tsaya yayi kiwon dare gurgurdan abin da aka kaddara mashi gurgurdan abin da Allah ya hore mishi. Tun mastanada ila rahilati sai jingina ma abin hawan shi wa huwa muqabilul fajr yana fuskantar ketuwan alfijir. Kana batku ainahu sai idanuwan shi suka rinjaye shi bacci ya dauke shi. Falam yastaqiz Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wala Bilal sai ibn Rasulullah bai farka ba Bilal ma bai farka ba duka bacci ya tafi da su. Wala ahadun min ar-rakb ba wani a ayarin wanda shi ma ya farka hatta darabatuhum ash-shamsu sai da rana ta fito ta bige su. Fa fazi'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Wannan wani daga cikin magabata a cikin masu sharhin muwadda ya ce wa fafazi a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi firgigi saboda tsoron wai ko kafirai sun biyo su. Amma da yawa malamai sun ce a su alƙadi ya suka tafi aka ai maganar razana ba ta taso ba. Ai ko da baka kalli martaban ba ma kawai ai dawowan an rasa an riga an gama da su ne suke tsoro ba mu ne muke tsoro ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam an yi amfani da fazi'a don menene wallahu alam wasu ce kila saboda a wancan lokacin kalmar fazi'a din ba ta nufin tashi firgigi din saboda kayan da duka muka sani yare abu ne mai rai kuma yana danganta da yanayin zamani da yanayin mu'amala da ake amfani da shi. Mutanen zamani kaza su yi amfani da kalma a matsayin kaza ne a gurinsu ba su adabi ba ne, amma a wani zamanin sai ya zama kuma ma'anan da ake amfani da shi kuma ba ma'ana ne da zai zama mai gamsarwa ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam fazi'a. Wasu kuma suka ce ko da a haka din ne ya amfani da fazi'a ya tashi din cikin firgigi. Me yasa firgigi din? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wubi ya tashi da damuwa a tare da shi na lokacin sallah ya wuce ba ai sallah. Domin shi dama kayan da kanshi yake faɗa in lokacin sallah yayi yakan ce arihina biha ya bilal. Ya nuna mana shi hutu da kwanciyar hankalin shi yana cikin sallah. Don haka ne ma in ya gaji ko ya samu damuwa abinda yake yi shine ya tashi Allahu akbar kawai. Wato ila qurratu aini fi salati. Saboda haka ya tashi cikin wannan yanayin saboda lokacin sallah ya wuce. Don haka annabi ya tashi a wannan yanayin. Faƙala Bilal sai Bilal ya faɗa. Haka wannan yasa suke maganin cewa kowane mai riwaya yana rawaito gurgurdan abin da yake buƙatar rawaitowa ne kawai. Haka nan ba a faɗi Bilal sai ya farka ba. In ga koma wasu masu riwayoyin za su ce Abubakar ya fara tashi. Da ya tashi sai wani ya tashi. Bayan shi sai wani ya tashi, na hudunsu sai Umar ya tashi. Umar na tashi ya yi istirja'i shine kawai sai kuma kowa sai aka faffarka. Wasu kuma suna kawo cewa dama farkon tashin kayan da shi ne ke mana nuni zuwa gare shi a wannan riwayan da wasu riwayoyin ma sai na Rasulullahi da ya fara tashi sallallahu alaihi wasallam. Yana tashi sai kuma Allah ya sa Bilal ya tashi dan shi aka sa aiki.
bai yi aiki ba, kuma wannan tsari hikima ne na Allah, ba wai annabi bacci yarin jaye shi bane. Dama inna ma bu'istu mu'alliman, akwai abubuwan da ana bukatan sai sun faru da shi a aikace saboda mutane su samu abin da za su yi koyi da shi. In bai faru da shi ba, kamar wannan sujada da ake cewa na kabli da ba'adi, haka ya faru da annabi a rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam, yayi kabli yayi ba'adi, amma an ka koma kuma tare da yayin ma kenan kuma sai ka samu mazhaban Hanafiya, su ba su da wani abu da ya wuce sujada ba'adi kawai, ba su da kabli. In ka koma ka dawo ka sami mazhaban Shafi'iyya, su kuma ba su da ba'adi sai kabli kawai. In ka koma Hanabila, su kuma duk abin da ya faru da sayyidina Rasulullahi irin shi yayi kabli, to in ya samu da kai kabli za ka yi. Irin shi yayi ba'adi, in ya faru da kai ba'adi za ka yi. In bai faru da shi ba, kai ya faru da kai naka na daban, suka ce kabli kawai za ka yi. Amma Imamu na Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, shine a mazhaban shi aka kalli hadisin Ibn Mas'ud din da hadisin Zuliya da din, aka ga menene ya faru. Wancan ragi ne aka yi a sallah, ba a yi zaman tahiya ba, an yi kabli. Wannan an yi sallama a biyu ne, aka tashi aka dawo aka ƙari da biyu, an yi ba'adi. Sai Imam Malik ya kalle su haka ya ce to duk ƙari ba'adi, duk ragi kabli. In sun haɗu ba, ya ce ka kalli ɓangaren tauyewa, sai kai kabli kenan. To haka ya faru da shi, haka ya faru, to balle inda bai faru da shi ba. Ila shi ma wannan da bai faru da sayyidina Rasulullahi a aikace ba, ila wani zai ce kawai ɗan rana ta fito shi kenan, suka ce Allah ne ya kaddara, baccin ba zaɓin ka bane. Dama Allah annabi ya faɗa an ɗauke mu al'ummar shi alƙalami akan abubuwan da suka yi akan alkhada wani siyan ga mustaqbilu alai. To wannan sai ka shigar da shi kawai ya shiga cikin kuskure din, ai ba da gangar bane, kaddara ne, ai wa mustaqbilu din istikrahi ne, Allah ne ya maka haka, shi ne ya ga dama ya amshi ran, bai dawo maka da ita ba. Tunda bai dawo da ita ba, sai yanzu a lokacin sallah ya wuce, kila mutum mai hada da irin sadi sai Ibn Umar na wanda mu karanta a bayan cewa ya suma bai farfado ba, sai bayan lokacin sallah ya wuce sai bai rama sallah ba saboda ya faru ba shi, sai ka ce ai bacci ma kanin suma ne, don an faɗe shi a matsayin kanin mutuwa shi ma. Amma shi yasa sai ya faru da shi a aikace don mu samu wannan hukunci. Bilal na farkawa sai ya ce ya Rasulullahi, akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsi, abin da ya kama ka shi ya kama ni, ya yi ba kan shi kariya. Ɗabi'a na ɗan adam kawai, saboda haka bari ya wuce ya kyanzari kan a ce me yasa, to ga abin da ya sa, ya san dai annabi shi ya fi kowa, shi ne shugaban masu tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Ba ga sallah abin da ya faru da kai shi ya faru da ni. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabu annabi sai ya ce musu ku masa, ana tashi daga nan a masa. Fa ba'asu rawahilahum, sai suka tada ababen hawan su suka matsa da su, waqtadu shay'an suka matsa kadan. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا, sannan sai sayyidina Rasulullah ya umarci Bilal fa aqama as-salata, ya tada iqama da sallah. A ganin annabi ya ce su tashi su matsa daga inda suke. Duk wannan na baya zai faɗa mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gurin akwai shedan. To amma menene hikiman cewa a tashi daga nan? Ai in shedan na guri koran shi ya kamata a yi. In an yi isti'aza ai an kore shi daga gurin. Amma me yake hikiman a tashi daga nan? Don wasu malamai suka tafi akan cewa abin da ya sa sai Ibn Zuhdi ya ce a tashi daga nan a matsa, saboda mutanen da bacci bai sake su ba, in an matsa sai sake su. Wasu suka ce wannan yake wanne su warware. Wasu kuma suka ce a'a, ai tun da ya tashi kowa ya tashi, akwai masu kasala to su samu karfi a jikinsu. Wasu kuma suka ce a'a, ai shi a matsayin shi na basirun bisirril gaibi, ya san matsalan da ke gurin. Duk da wancan ruwaya ya faɗi akwai shedan, amma za a iya koran shedan din, to amma ya san akwai dalili, akwai wani matsala ne a gurin, sai ce su tashi su matsa. Wasu kuma suka kalli abin a ba haka bane, ai a koyarwar shi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da rana take fitowa ya ce tana fitowa a tsakanin kaho biyu na shedan. To san da suka farka fitowanta kenan ranar, lokaci ne kuma da ba a son yin sallah, dan ya ce lokaci ne da Yahudawa ke sallah. To dan matsawan da za a yi ta ƙara ɗagawa, ya kai lokacin da za a yi warha, don haka bar a tashi sai a yi sallar subahi a wannan lokacin. Su kuma so kalli abin ta wannan fuska. Su malamai su wasu ce su kawai a annabi ya ce a matsa an matsa.
ai a koyarwar shi general koyarwa ramuwan sallah ana rama ta kowane lokaci ne kawai. Saboda haka tunda ya ce a matsa an matsa kawai, Allahu a'lam. Maganin meye dalili meye kiwa Allah da annabi ne ya sani. Ya ce a matsa an dai matsa shikenan kawai. In wani ya faru da shi fa kai ma ka kwanta a wani guri bacci ya dauke ka har rana ta fada ko har rana ta fito ba kai subahi ba, ya za ka yi kai ma sai ka matsa? Sama da suka ce inda kai baccin nan ka kai sallah a wurin ka matsa. Wasu ka ce a shi annabi ai basharun ne lakal bashir, abin da ya sani ka sani ne, abin da yake gani kana gani ne, kawai yi sallan ka a gurin. Sai zama in shedan din na gurin ne ma to yin sallan ka a gurin ya baka dama ka kore shi sai ka hana shi zama a gurin kenan. Domin suna cewa ai har maganan can wannan riwayar da ya mu karanta na baya da yake maganan a gurin akwai shedan, ai kar mu wance fa annabin ne yake koyar da mu ma salaka umaru fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghayra fajji umar. To akwai umar din ba a gurin, ba umar din ba akwai shi din gurungun din gaba ne a gurin sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a ce akwai shedan. Lastu ansa walakin kuna sali'asun, kawai karantarwa ne ake so a yi. In haka ya faru da mutum ga yanda za su yi kawai shi. Suka matsa sai annabi ya umarci Bilal ya tada iqama. San a wasu riwayoyi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su yi alola. Suka yi alola sannan ya sa Bilal ya kira sallah, sannan kuma aka tada iqama din aka yi sallah. Fa salla bihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha, sai wujudi musu sallan subahi. Kuma qala sai ya faɗa hina qada salata, lokacin da ya gama sallah din sai ya ce musu man nasiya salata, duk wanda ya mance da sallah bai yi ba. Kaga wani bayan sai ya ce man nama ani salati aw nasiya, duk wanda ya bacci bai sallah ba ko kuma ya mance da sallah din, fa yusalli hadira rak'a, yi wannan sallan idan ya tuna. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafin shi cewa aqimis salata li dhikri. Wannan malamai sun yi maganganu akan wannan riwaya cewa aqimis salata li dhikri, kaman ayan ba ta da munasaba da abin da ya faru, cewa domin ayan tana magana, dama Allah na magana da annabi Musa ne ko ya ce ma annabi Musa a kimi salata lidikiri, ka tsayi da sallah lidikiri. Menene ma'anar lidikiri din? Suka ce zai dauki ma'ana ne guda biyu. Lidikiri fiha ko li'adhkuraka alaiha, mana ka tsayi da sallah saboda zikiri na da ake yi a cikinta. Domin amfanin yin sallah shi ne zikiri, domin kana cire zikirora a sallah, sallah ta zama exercise kawai, za ta zama kawai miƙewa dukawa kaza ne in ka cire zikiri. Ma'ana sallah amfaninta zikiri, shi yasa yake hana barin sallar la'asar har gab da fadawar rana mutum ya zo yana kwakwafawa don ya zama bai zikiri da yawa. Wannan shi ya haifar da saɓanin malamai akan mutumin da yake sallah ya zo ya samu liman, misali sallan azhar, sai ka zo an riga an yi raka'an farko, kaga ka samu raka'a uku. A raka'a na uku shine naka, na liman kuma raka'a na hudu ne. Sanda liman ya zauna yake tahiyyar karki ya kamata a ce kai ka miƙe. To amma saboda inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ka bi liman dole ka zauna. To sanda ya sallama miƙe wanda za ka yi, sai ka faɗi Allahu akbar na miƙewan. Wasu ka ce a ce wanka Allahu akbar ai ƙari ka yi wa sallah kenan. Ai Allahu akbar ɗin da ka zauna ita ne za ka ta miƙar da kai, dan na miƙewa ne ka zauna da ita yanzu. Fara ka in liman ya sallama miƙewa ko za ka yi ba sai ka ci koyo. Wasu malaman sun ce a ai ita sallah ba wani haraka da sukuni da ke cikin ta, face akwai zikiri a cikin shi. Saboda haka sai suke hujja da wannan ayan, Allah ya ce aqimis salata li dhikri. Saboda haka in za ka miƙe sai ka fara da wannan Allahu akbar. Ai akwai abubuwan da liman ya sa ka kai, ba shi ne guda ɗaya kawai. Saboda haka wannan miƙewan shi ma sai ka haɗa mai da nashi zikiri. Don haka Allah ya ce kai sallah ne don zikiri da ke ciki, ko kuma
ya ce ka yi sallah ne don nima in ambace ka idan ka yi sallah in yi zikirinka saboda faskuruni azkurkum ku yi zikiri na ya zai in zikirin ku ambace ne in ambace ku sai suka tafi akan wannan shine ma'ana. To amma me yasa ya zo a haka suka ce a sai a koma can akwai riwayan da aka yi wanda shi ibn Shihab az-Zuhri in ya zo nan yana karanta aqimis salata ba lizikiri yake cewa ba kayan da yazo a nan aqimis salata lizikiri shi abin da yake cewa kenan. Wasu ma suna ruwaita sabanin haka saboda haka suna daukan cewa wannan yana nufin ka tsayi da sallah ne saboda ka tuna Allah ko saboda ka tuna sallan domin tuna sallan tuna Allah ne ka mance baka yi ba sai ka tuna kai lokacin da ka tuna kawai salli waqta zikr ko kuma a'a kai bacci sai ka farka kenan kai sallah wannan shine lokacin ta kawai. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه قال عرس رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بطريق مكة ووكل بلالا أن يوقظهم للصلاة فرقد بلال ورقدوا حتى استيقظوا وقد طلعت عليهم الشمس فاستيقظ القوم وقد فزعوا فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يركبوا حتى يخرجوا من ذلك الوادي وقال إن هذا وادي به شيطان فركبوا حتى خرجوا من ذلك الوادي ثم أمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينزلوا وأن يتوضأوا وأمر بلالا أن ينادي بالصلاة أو يقيم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس ثم انصرف إليهم وقد رأى من فزعهم فقال يا أيها الناس إن الله قبض أرواحنا ولو شاء لردها إلينا في حين غير هذا فإذا رقد أحدكم عن الصلاة أو نسيها ثم فزع إليها فليصليها كما كان يصليها في وقتها. ثم التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر فقال إن الشيطان أتى بلالا وهو قائم يصلي فأمتعه فلم يزل يهدئه كما يهدئ الصبي حتى نام. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأخبر بلال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الذي أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر فقال أبو بكر أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. wannan hadisin shi ma Imam Malik ya samu daga Zaid dan Aslam wanda shi ma din gaga hadisin akwai irsali a ciki domin shi ma Zaid dan Aslam din ba sahabi bane tabi'i ne ya dai ga wasu daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam amma dai bayan da ake cewa mahaifin shi su sahabbai annahu qala shi Zaid dan Aslam din nan yana cikin manyan malaman Madina amma kuma bararran bawa ne kan da kuma kan adabi ke cewa Allah yana daukaka wasu mutane da wannan addini wasu kuma ya saukar da su ko da wannan littafin na Qur'ani yace shi ma duk ruwat kuma wadda su ruwaci wannan din shi ma a matsayin mursal ne duka gaba daya ayin da suka ruwaci wancan a matsayin mursal yace an rasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dai da suka ruwaci shi da wasu da shi ya ce sai ba Rasulullah ya yi bacci lailatan a wani dare bi ɗariƙi makkata kaga wancan ina kafala min Khaybar wannan ko yace bi ɗariƙi makkata kaga hanyoyi ne daban-daban kawai kamar ka ce ne abu ya faru da wani a hanyar zuwa sabon gari sai ka ce kuma abu ya faru da shi lokacin da yake dawowa daga kofan kona abubuwan kona nan hanyar ne sabon gari kuma nan hanyar ne haka ba za su zama abu ɗaya ba kuma yadda kuma ana rawaitan na tabuka ɗin haka abubuwa ne mabambanta amma dai abin da suke tafiya a kai shine kawai na dai baccin annabi ya faru da shi sau biyu sallallahu alaihi wasallam ya faru ya maimaitu sau da shi kenan na wa wakkala bilalan sai ya wakilta bilal an yuqizahum lis-salati ya tace su ya farkar da su don su yi sallah suna so yanzu za su kwanta araka da bilalun sai bilal kawai ya kwance shi ma
waraqadu dama su riga sun kwanta sun yi bacci hatta staiqazu har dai suka farka daga baya wa qad tala'at alaihim ash-shamsu lokacin rana ta riga ta hudu fastaiqala al-qawm sai duk mutanen suka tashi wa qad fazi'u sirrazana fa amarahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yarkabu sai annabi ya umarce su da su hau abin hawa hatta ya khruju min zalikal wadi wasu kuma sun kalli abin ta cewa annabi ce ko hau abin hawa mu matsa ta daga wannan wurin duk da akwai yayi ta'lili na dalilin da yasa ya ce su fita din amma wasu ga ce tashin su matsa din ma kwantar musu da hankula ne ma'ana su dawo cikin hayyacin su samu natsuwa a tare da su yace su tashi su fita daga wannan wadi din wannan fadama din fari din da suke wurin da suka tsaya suna hutawa sai kwanta wa qala ko yace inna haza wadi lalle wannan fadama ne wanda yake bihi shaytanun akwai shaydan a ciki rakibu suka hawa abin hawan su hatta kharaju min zalikal wadi har suka fita daga wannan fadama wannan fari din da suke ciki kuma amarahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yanzilu sai sai wujudi ya umarce su da su sauka wa an yatawaddahu ya ce musu su yi alula wa amara bilalan an yunadiya bis salati ya umarci bilal ya kira sallah aw yuqima shi a wannan riwaya shakka ne na mai riwaya annabi ya ce ya kira sallah ne ko ya ce ta da iqama ne amma wasu riwayoyi sun zo da cewa annabi ya sa shi ya kira sallah ko sannan ya sa shi ya ta da iqama duka an hada biyu fasalla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bin nasi sai ibn rasulullahi ya mutane limanci ya musu sallah kuma sarafa sai ya juyo idan ya kalle su wa qadra amin fasahihim ya ga razanan da suka yi sallallahu alaihi wa sallam qala sai ya ce musu ya ayyuhan nas ya ku mutane inna allaha qabada arwahana lalle Allah ne fa ya danka rayukan Allah ne ma'ana ya karbi rayukan walau sha'a da ya ga dama laraddaha ilaina hihinin da ya dawo mana da rayukan a wani lokacin da ya zaba wannan lokacin ba suna cewa ruhu nan kan da wazin ruhi ne wani abu ne kawai wanda yake ba jauhari ba wani abu ne ma'anawi abu ne wanda dai yana jikin mutum kuma kamar yadda wasu suke faɗa a cikin magabata cewa kowane ɗan adam akwai ruhi guda biyu ne a cikin shi akwai ruhul yaqza akwai ruhul hayat ruhul yaqza din shine wanda kake tare da shi idan kayi bacci zai kaiwa da komowa har ya ga wasu abubuwa su faru da shi wani lokaci kaga ma gashi an biyo ka a guje ka farka kuma ka sha zufa ita ne take kaiwa da komowa ita tana nan dama tare da kai lokacin da kake cikin rayuwa in ka kwanta bacci tana nan tare da kai ta kaiwa da komowa da ta dawo ita ne za ta fita ta je ta dawo in kai bacci wanda ake ce makanin mutuwa kenan to ita ne ta fita amma ita ruhul hayat shi in an rasa shi in ya fita to mutum ya gama numfashi ne gaba daya shi na alaƙa da rayuwa ne duka kuma dukansu suna tare da mutum ne wannan shi baya rabuwa da kai kwata-kwata sai rabuwan mutuwa shi ko wancan in kai bacci tun da ƙanin mutuwa ne yakan fita sai ya ɗan shawagin shi kaiwa da komowa ya dawo ya abubuwan shi don haka wannan shi ne Allah ya amsa namu duk da ya ga dama sai ya dawo da shi a wani lokacin ba wannan ba sai ya dawo mana da shi ɗazu ko ya bari ma sai an jima duka yadda ya ga dama haka zai kaga wannan annabi ya yi don ya musu tasliya akan damuwan da kwantar musu da hankali cewa wannan abin fa ba laifin ku bane ba ku ne kuka zaɓa haka ba Allah ne ya ga dama ya ce musu fa iza raqada ahadukum idan ɗayan ku yayi bacci anis salati bai yi sallah ba aw nasiha ko ya mance da sallan ba baccin yayi ba wani abu ne ya shagaltar da shi kuma fazi'a ilaiha sannan ya dawo ya tuna da sallah din fal yusalliha to yayi wannan sallan kama kana yusalliha kamar yadda yake yin tafi waqtiha a lokacin da malamai suka ce kenan ba ramuwa zai yi ba adai zai yi ba qada'i ba domin shi ba zabin shi ne fitar lokacin ba haka Allah ya tsara mishi man tafata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila abi bakr sai sayyidina rasulullahi ya juya gurin abubakar
dama duk abubuwa za ka ga shi ne a kusa domin shi ne na'ibin da in ba limamin zai shiga gaba sallallahu alaihi wasallam yanzu wanda isharori ne na cewa shi ne ba zai hau kujera. Annabi ya juya gurin shi faƙada sai ya ce ma Abubakar inna shaytana ata bilalan lalle fa shaydan ya zo ma Bilal ne wa huwa qa'imun yusalli yana tsaye yana sallah da Annabi ya sa shi kulawa da subahin to Bilal din tsayawa yana ta nabilbili fa arja'ahu shaydan sai ya zo ya kwantar da shi falam yazal yuhaddihu bai kushe ba yana lallashin shi kama yuhaddu as-sabi kama yadda ake lallashin yaro yana ta lallashin shi yana lallaba shi hatta nama har ya bacci kuma da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Bilal da Annabi ya ba Abubakar wannan labarin sai kuma ya kira Bilal inda shi yana baya yana cikin jama'a. Bilal na zuwa fa akhbara Bilal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai irin wancan din inda wancan yana tashi yace a hazabi nafsi alladhi azabi nafsi wannan ma yana zuwa kan a ce ya haka ya faru sai ce ya Rasulullahi wallahi ina tsaye ina sallah ne kawai shedan yayi ta lallashi na saboda ya gane shedan din ne saboda ya ji kawai kasala da lalaci da kaza da kaza ya san ko ba wanda zai mai wannan abin sai shedan no haka sai faɗa wa Annabi Bilal ne yazo ya ta lallashi na yadda ake lallashin jariri kawai har bacci ya dauke shine fa akhbara Bilal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misal alladhi akhbara Rasulullahi Abubakar sai ya faɗi irin abin da Annabi ya faɗa ma Abubakar. Wa qala Abubakar sai Abubakar ya ce ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan irin na ƙara imani akan imani da ne dama shi imanin shi ba ta kusi na aliyas dadu imanin ma imani suka ce wannan to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Abubakar bai kira wani ba sai dai nuna ma matsayin Abubakar ba wai dan a ce ma Abubakar yana da dan wani nau'i na shakka ba ai abubuwa na ban mamaki suna faruwa dan Annabi ya tashi magana yakan ce ne ni da Abubakar mun yi imani ni da Abubakar da Umar ko ana maganar sa yace amuntu ana wa Abubakar wa Umar zahabtu ana wa Abubakar wa Umar don haka wannan da ya nuna matsayin Abubakar ne da ishara zuwa kuma shine zai gaje mu ya zama halifan mu na farko sai babun nahyi anis salati bil hajirati wannan babin sai karantar da mu sai da wasu za mu tashi a babin ana sallah lokacin garjin rana duk abubuwa ne da duk suna da alaƙa da yanayi na lokaci din farko suna cewa wannan yana cikin fiqhun Imam Malik yana muhimmanta lokaci saboda rayuwa ana yin ta ne da lokaci jinkiri din lokaci ana nuna maka in lokaci ya wuce an yi asaran shi a za a kwabarin da shi ya wuce a dawo da shi a amfana da shi wannan kuma zai faɗi yadda ake yi shi wani bai yana da alaƙa da lokaci wallah ba a kullum ba haka yi saboda ka ya kunshi ɗimbin darussa masu yawa saboda ka ba tariki ne ba a kusanto da ma'anonin da ba zai faɗa da cikin karatun da matsalan gaskiya na ji daɗi matuƙa da abin da aka cuta kafin da shi ne nuna mana matsayin sai na amfani dama magana a kan rajulun da ta kowa za mu wato abin da ya kowa za mu wato shi kai shi ya jawo sai kuma da ya kulle wannan karatun ya ƙunshi abubuwa da yawa abu na farko ya nuna mana yadda rayuwa take daga rayuwa ba ta buƙatar kasala rayuwa na buƙatar jajircewa ne da dagewa a cikin kori yanzu ma da faɗa mana yadda aka fi haifa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana fama da ciwo na ɓarayi ɗaya a kansa wanda dama daga cikin al'arat al-bashariya wanda yana jure kowa har annabi amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa ya ce ba zai duk da aka tura lokaci kuma daga dan an nuna mana rayuwa tana buƙatar dagewa da jajircewa ba ta kasala ce ba jama'a kake ganin cewa badar ma a ramadana ce
Fatu Makka ba a Ramadana aka yi. Saboda rayuwa ba ta hutu ba ko a kwanta a ci abinci a sai an gani. Imanu ba sai ya rabu ba. Abu na gaba kuma dangane da abinda manzo Allah ya faɗa da zai kai masa yace gobe zan bai wa wani tuta wannan yana son Allah da manzansa. Allah da manzansa ma suna son shi. Saboda wannan daraja ne ga sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Amma wannan bai nufin cewa sauran sahabbai ba sa da wannan. Su ma suna da wannan. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Da sun ba su raka dukkanin su masoya Allah da manzansa ne, kuma sannan Allah da manzansa ma na son su. Amma wannan wata miza ce aka bashi a wannan lokaci. Kuma wannan na nuna maka cewa wannan abin da manzan Allah ya yi ba umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzan Allah duk abin da ya tsara abin da Allah ne ya ce. Saboda Allah yana so a baiwa sai da aljanna. Amma in ba ka fitar ka kalli mawaki na sabon manzan Allah kowa sai ka ce to wanne ne ba wani ba shi ba. Sayyidina Abubakar ko da nassar alqur'ani shi aka ce shi abokin manzon Allah a sabon manzon Allah babu wanda ya samu idan ya kulu ne sahibi da nassar qur'ani don haka malamai ke cewa duk wanda ya inkaru sunba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bar milla wato ya bar musu domin ya karanta qur'ani a wannan matsayi da wani sai da abubuwa da yawa wanda ne sai da Umar shi ne in ya faɗi magana sai Qur'ani ya sauka ya tabbata wanda ya faru da yawa amma da kuma kalli abin da ya faru na ribatattun yakin Badar sai na Bakar ya kawo shawara sai na Umar ya kawo amma daga baya manzo Allah ya dauki ra'ayi sai na Bakar saboda ta fi sauki shi manzo Allah sauki yake ji amma ku yi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai da amrai kullaka aisarahuma amma Qur'ani sun kai kuma cewa da ta kuma kaga nan kuma ya race ya wace ke har manzo Allah ya ce iyyakul badi muhaddithun fa innahu umar wato da za a samu masu zantar da annabta bayana to Umar in ka je sai na Umar sai ka ci ba a ce duk abin da yi ba ko bi ma zarra ma ba ala zarra da yin sabon manzo Allah kowanne matsayin shi ina faɗa wa to babban matsayi amma sai na Abubakar ridwanullahi alaihi shi ne bayan maka da isharu yanzu kaga mun ji cewa da za a tafi an ce sai na da shi ne za a bai wa tuta amma ka ji abin nan da ya faru kuma na ƙarshe sai na Abubakar kuma aka gaba ka gane abin wato muhimmin abin nan hikimar faɗi waɗannan abubuwan kan wannan abin ya sa ka ce wane diya ne ko sai na shi ne kaza shi ne kaza duk sabon manzo Allah duka wasu matsayi amma dai manzo Allah ya shawarwari da yawa wanda ke nuna cewa bayan shi sai na Abubakar ya Rasulullah bayan ko za mu kawo masa kai ce mu kawo masa yana kuma sai na Abubakar da irin wannan biyar sun kawo sai abu na gaba da nake so tunasar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ilimin sa ya kai ilimi har abin da ya shafi harkar lafiya kalli an fa baro haibara ne fa an faro haibara da aka yi tafiya cikin dare tafiya mai tsawo cikin dare amma sai da aka zo ƙarshen dare sai manzon Allah ya ga cewa a kwanta ƙarshen dare ba za ka yi cewa to a yi haƙuri mana a bari a yi sallar subahi mana amma ya ce a kwanta kuma wannan ba wai dai shi ba manzon Allah a'a dan waɗanda ya kira da su wannan ya nuna maka muhimmancin amfani da ake samu dangane da yin bacci da dare. Bacci da mene? Saboda ka baccin rabin awa da daddare to sai maka na awa 3 da rana. Na kai su kwanta su bacci. Ko an rasa inda ma da faɗa cewa malamai suna su fassara an rasa cewa ya ɗauka dukkanin wani tafiya da matafiyi zai da daddare ko a farko ne ko a tsakiya ko a amma abinda manzo Allah ya faɗa daga baya
na ce ma Bilal ikla lana su ko a kula mana da su bani ba wannan na nuna maka cewa su bani ba ku sani wannan zai bi rinja maka cewa wannan baccin na ƙarshen dare kuma shi kai shi wannan akwai karatu na cewa ka kula mana da mene su bani wannan na ƙara maka abin da aka buga babin da shi shine nuna mana muhimmancin lokacin sallah ko bacci za ka yi to sa sallah a cikin lissafin zuwa duk da cewa an ce an ɗauke ko rufe al'aqlam ko har da mai bacci to amma hatta bacci in za ka yi sa sallah a lissafin ka karkar kabari bacci na zuwa ya wuce maka da lokutan sallah har aka ce ka kula mana da sallah abin da ya faru ko Allah ya kaddara dan a nuna mana wani abu na koyarwa don haka abuwa suke fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu samu abin koyarwa sai za mu ci ya wuce har ba samu yin sallah nan ba saboda in ma ya faru da mu an mana amma wannan bai nufin cewa haka ya zame mana a'a ka zama mai kula da sallah a kowane lokaci in ma za ka kwanta to sa sallah a misali kaga wannan nan ka ashe kenan sa alami ma sunna alam da zai tada ko ya ce Bilal ikla lana so kamar ka ce a tashe ni in lokacin sallah in an kira sallah a tashe ni ko ka sanya abu da zai nuna maka wannan har in za ka yi barci ma dan kabarin lokaci na wuce a ka kula amma kai duk bakin kokarin ka Allah bai saka ka yi barci ba ga wani garaba sana ka ba lokacin da tashi ma kai sallah lokacin sallah sai kai ka saba don haka wala wasu malamai suke ganin cewa wanda ya saba barin sallah ta wuce shi ko bai amfana da wannan lokaci wato shi aka yake shi bai ma damu da sallah ko bai bacci wa fira yake to wannan sai a ce in yayi bacci ya tashi ko lokacin sallah shi kenan to da kai shi ba zai mori wannan da ba sa a wanda ya saba ko da Allah ya saka ba da kai cikin wannan wanda aka kana mana Allah ya ba ki da wasu sun roƙa su a ba su gaba su yi tambaya mana an samu ko sai ko duk akwai da kuma ta akwai idan ba akan abin da kuka faɗa din da nema na yanda yayi masahabbai din a yakin still akwai Zubair ibn Awwam shi ya kashe wani alhari abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a kai shi cewa li kulli nabiyyin hawari wa hawari Zubair ibn Awwam ko ne annabi yana da hawari shi zababben mutumin shi mataimaki ko kayan da wasu malaman sura ke fassarawa hawari dan rantsuwa zababbe na daban na musamman sai ce nawa kuma shine Zubair kuma duk a gurin duka a wannan yakin haka su lamarin su kawai yadda aka jera ka bar shi a jera kawai masa wata radiyallahu anhu za ka samu wasu abin da ya faru na rage sallar za ka samu wasu kawai suna kafa hujjar kawai sun zo ba sa yin tafiya idan suka rufe sabani ne na malamai gaskiya akwai wanda suke gani tun da ka riga ka yi ta dama ka fita sallah wannan abin da za ka yi sujadan kawai durmuza hancin shedan ne saboda haka suke wasu ke gani in a ba ne ba sai ka sake tafiya ba amma dai ina jin komai risala ne yake maganar cewa ko a yi tahiya din ya fi kawai yin sake tahiyan shi ya fi gaskiya saboda ba abin da zai cutar da mutum in yayi kuma ƙara tahiya ƙarin zikiri ne da addu'a da ƙara kusanci ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai sallama da salati gare shi kuma kawai sake yin salatin shi a yin tahiyan shi ya fi a wanda barawa din kuma ko suna dagowa sun wannan duk za su ce assalamu alaikum su gaba ku sallah ta yi ta dama an riga an fita a sallah tun da yanzu wannan an yi ne din duk zai ci amma dai sake yin tahiyan shi ne gaskiya kawai wasu na ganin cewa wai sake yin tahiya kamar an daidaita ta da sujada kabli ne amma ba daidai bane saboda ai suna da bambanci dama a wajen kabbar ba kabli tana da kabbara hudu ne kwata-kwata tuko ba tana da kabbar
kabarbari biyar ne haka suna da bambanci ƙarin tahiya ba zai zama wani matsala ba kuma zai zama dalilin cewa an daidaita kabli da ba'adi ba sun zama iri da اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد